Guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan episode namu na yau. Wanda insha Allahu a cikin wannan episode din nake so na koyar da ku yadda ake amfani da internal range liquidity da kuma external range liquidity. Menene internal range liquidity? Internal range liquidity ba komai bane face fair value gap. Da dama daga cikin ku na san akwai inda ba su san menene fair value gap ba. Fair value gap a gurguje shine candle wanda yake nuna cewa buyers ko sellers sun shiga kasuwa kuma da ƙarfi. So wannan mostly idan suka shiga wannan kasuwan da ƙarfi suna barin wani gap wanda babu cinikayya a wannan gap ɗin da suke bari kamar haka. Candles ɗin da suke haɗa fair value gap su ne candle ɗaya har guda uku. Kamar yadda kuke gani a nan, duk da dai muna da kashe-kashen fair value gap da dama, amma wannan shine ɗaya daga cikinsu. Candle na farko, sai fan candle na biyu na tsakiya, ma'ana candle na biyu wanda body ɗin shi wannan weekend bai zo ya yi overlapping da wannan candle na farko ba, sai aka samu space. Wannan space ɗin da aka samu wannan wurin shine abu da muke kira da fair value gap. Menene external range liquidity? External range liquidity shi kuma ba komai bane illa face swing high da swing low. Kamar yadda muka yi bidiyo a baya, idan ba ku manta ba, mun yi bidiyo wanda na koyar da higher high da higher low. To wannan higher high din shine wannan swing high din, sai kuma swing low din nan shine lower low a wancan bidiyo. To menene relationship tsakanin wannan external range liquidity da internal range liquidity, ko kuma in ce internal liquidity ko kuma external liquidity? Menene relationship tsakanin external range liquidity ko kuma in ce external liquidity da kuma internal liquidity? A duk lokacin da kasuwa ta yi sweeping external liquidity, takan je ta yi sweeping internal liquidity, ko kuma idan ta yi sweeping internal liquidity takan je ta yi sweeping external liquidity. Kamar haka, kamar nan da kuke gani nan ƙasa kasuwan ta zo ta yi sweeping liquidity a wannan wurin. Kamar yadda kuke gani a nan wurin, bari na zana ku gani wannan wurin kasuwan ta yi sweeping wannan liquidity din da kuke gani. So bayan nan me muke expecting? Bayan kasuwa ta yi sweeping na external liquidity, muna expecting idan har a bearish market ne kasuwa za ta ci gaba da yi ƙasa kenan. So muna expecting mu ga kasuwa ta yi kasuwa ta je ta yi respecting na internal liquidity, sai kuma ta ci gaba da yi ƙasa. To bari mu yi play mu gani me zai faru. To bayan kasuwar ta yi sweeping external liquidity ɗinmu, muna expecting kasuwan ta zo internal liquidity ɗinmu ta respecting ɗin shi, sannan kuma ta ci gaba da yi ƙasa. So bari na danna play domin mu ga abun da ke faruwa. Kun gani? Ta yi sweeping liquidity daga external zuwa internal. Kamar yadda na gaya muku, kasuwa tana tafiya ne tsakankanin external range liquidity da internal range liquidity. So yanzu bari na nuna muku yadda ake trading da external range liquidity da kuma internal range liquidity. In short, internal liquidity ko kuma external liquidity. Abu na farko da kake buƙatar ka fara duba a kasuwa, ka san meye direction ɗin kasuwa. Idan kasuwanka is off trend, to kana buƙatar ka fara ganin external liquidity ɗinka ya kasance a bullish. Idan a bearish ne, kana buƙatar bearish external liquidity. Hope that is clear. So kamar yadda kuke ganin gold a daily time frame, gold is bullish, ko? So mun riga da mun samu first condition ɗinmu. Menene second condition ɗinmu? Second condition ɗinmu muna so mu duba mu gane ina ne muke da
external range liquidity ko in ce bullish external range liquidity. Bullish muke bukata saboda kasuwan mu tana off trend, ba ma bukatar bearish. Hope you get me. So yanzu nan wurin da kuke gani, wannan wurin shine external range liquidity din wannan area din, wannan fair value gap din da kuke gani. So bayan ka yi marking din external range liquidity ɗinka, kana buƙatar ka je 5-minute time frame ko kuma 15-minute time frame a lokacin da kasuwa ta yi typing din wannan line naka da ka zana na external range liquidity, sai ka dubi internal range liquidity. Idan ka same shi kuma sai ka yi executing trade ɗinka daga wannan wurin. Yanzu ga mu a 5-minute time frame kamar yadda kuke gani, kasuwa ta yi typing din na zana muku. Kasuwa ta yi typing din layin mu na external range liquidity a wannan wurin. So bayan kasuwa ta yi typing din shi, abinda kake bukata sai ka zo ka nemi internal range liquidity. Internal range liquidity dama na gaya muku ba komai bane face fair value gap. So a nan idan kuka lura menene bayan kasuwa ta yi typing wannan wurin, ina ne muke da first internal range liquidity din mu shine a nan wannan wurin. Wannan fair value gap din shine first abin da muka fara samu na internal range liquidity kamar haka. Nan wannan area din shine internal range liquidity din mu. To yadda na yi executing wannan trade, ina tashi ne marking din, already na riga da na san kasuwan is bullish. So da na tashi na zana external range liquidity din, na ga kasuwan ta yi typing din shi, sai kawai na nemi wannan abin da na nuna muku yanzu, wannan internal range liquidity, ma'ana wannan simple ma'ana wannan fair value gap din. Ina zana shi kawai sai na duba ina nake targeting. Ina targeting din wannan high din, wannan high din is liquidity, wannan high din ma is liquidity. So tunda na riga da na san waɗannan highs din duka liquidity ne, me zai hana ba zan targeting din su ba? To sai na yi targeting su, sai na saka order ɗina somewhere take profit ina somewhere around here, wanda zan nuna muku a hoto yadda na yi taking din trading insha Allah. So daga wannan wurin, wannan fair value gap din, daga wannan inda ya fara, sai kawai ka sa a wannan naka, ka shiga trade ɗinka. SL ɗinka ko da yaushe kana buƙatar SL ɗinka yi covering wannan low ɗin da ya yi creating fair value gap ɗin da za ka shiga kasuwa. Ina fatan kun fahimce ni. Wannan XL ɗinka dole ya kasance ya rufe candles ɗin da suka yi making ɗin wannan internal range liquidity. To shine yadda ake setting ɗin wannan SL ɗin. TP ɗin kuma kun gani kasuwan ta tafi, ta ci gaba da tafiya, ta ci gaba da tafiya. Is another example. Wannan kasuwar ta GBP USD according to 4-hour time frame, idan kun lura kasuwan is bearish saboda me? Kasuwan tana gangarwa. Bayan ta gangaro haka, sai kuma ta zo wannan level ɗin. Bayan ta zo wannan level ɗin, ta yi taking liquidity a wannan wurin ƙasa. Bari in yi wannan shi ku gani. Zoom in. Kun gani? Bayan kasuwan ta yi taking liquidity a wannan wurin, sai ta zo ta juya. A ina ta juya? Nan muna da break of market structure. Bayan mun samu break of market structure, sai nan muka samu market structure shift. So bayan mun samu market structure shift, that means mun san cewa yanzu kasuwa ta juya daga bearish zuwa bullish. So yanzu market trend ɗinmu is bullish. So me muke bukata idan muna bullish? Abinda muke bukata idan muna bullish shine muna bukatar mu yi buy. So yanzu tunda mataki na farko ya samu, mun san me kasuwanmu is bullish, sai mu je kan mataki na biyu. Mataki na biyu shine kuma za mu nemi external range liquidity ɗinmu, wanda external range liquidity ɗinmu shine kamar haka. Kada ku manta ko da yaushe ana neman external range liquidity a higher time frame, sai a je kuma karamin time frame domin a nemi
na internal liquidity. So yanzu a wannan higher time frame din, wannan zone din shine zone ina na external range liquidity. So yanzu zan koma 5 minutes ko kuma 15 minutes in nemi internal range liquidity dina wanda zai kasance shine entry point ina. Yes. So yanzu kamar yadda kuke gani nan, lokacin da kasuwa ta zo ta yi typing wannan wurin, ta yi typing din external range liquidity dinmu, sai ta zo ta yi making din wannan wurin. Wannan shine first internal range liquidity dinmu da kasuwa ta fara bari a wannan wurin. Kun gani? To da ta bar shi a lokacin, kawai sai ka zo ka saka order ɗinka kamar haka. A wannan first line da ya fara typing ɗinta, in ka saka sai SL ɗinka ya yi covering na wannan low ɗin wanda ya yi creating ɗin wannan fair value gap ɗin da za ka yi amfani da shi a matsayin entry ɗinka. Wannan fair value gap ɗin a nan na gaya muku ba muna kiran shi fair value gap ba ne, muna kiran shi internal liquidity ko kuma kashe internal range liquidity. Kowanne ka faɗa is normal. Ka kira shi fair value gap ɗin ma is okay. Amma a wannan bidiyo ɗin muna using internal da external range liquidity. So in that case za mu kira shi internal range liquidity, shine abun da zai kasance a matsayin entry ɗinmu. Sai kai targeting ɗin wannan high ɗin da kasuwan ta yi creating, misali kamar haka, wannan high ɗin. So kun gani lokacin da kasuwa ta zo ta yi typing ɗin wannan liquidity ɗin, wannan internal range liquidity ɗin, sharp ta juya ta fara tafiya ta ci gaba da tafiya. So abin da nake so da ku, kada kawai kai jumping into market ka fara executing wannan strategy ɗin. Ina so kowannen ku ya je ya backtesting, ya duba ya gani idan har akwai wani gyara sai ya gyara da kanshi, idan kuma abun yana tafiya daidai yadda ya kamata sai ka yi amfani da shi a trading naku. Nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ku manta ku danna mana like, subscribe domin samun sababbin bidiyon da zarar mun ɗaura. Idan kuma akwai wani wanda yake tambaya zai iya ajiye mana a comment section. Bye.